Assalamu alaikum. Ina muku barka da shigowa shafina na Sadiq Tech a YouTube. Ina muku barka da wannan lokaci. So kamar yadda na gaya muku, zan yi video akan wani opportunity, wani dama da BIC suka bayar wanda suke so su nemi aiki za su yi applying. Wannan area sales rep ne kamar yadda kuke kallo a North Central. Mutum zai iya applying, sannan kuma steps in ba su da wani wahala duka zan mana bayanin step by step inda za ku bi domin ku cika wannan aiki na kamfanin BIC. Duk wanda yake amfani da biro na san ya san wannan biron BIC wanda suka yi makaranta. So biro ne wanda sun jima, kamfanin ya jima almost shekara 75 kenan suna aiki. To za ku iya zuwa ku yi applying, ba wani wahala. Zan koya mana wannan video daga farko zuwa ƙarshe inda za ku yi applying, sannan link na wannan website din inda za ku yi applying din zan sa muku a Telegram group namu. Wanda baya Telegram group din zan sa link a wannan video, mun gane ko a ƙarshen description box kenan. Mutum zai ɗauka link na Telegram din, idan ya shiga zai samu wannan link din. Da farko kana taba wannan link din zai kawo ka nan wajen inda zaka taba apply, inda ka sa apply now din nan zaka taba shi, mun gane ba. Sai ka shiga apply now. Idan ka taba apply now zaka jira. Idan ka jira zai kai ka website inda za ka yi applying din. Za ka yi amfani da browser ko Chrome ko kuma Mrs. browser, duka zai yi. Idan ya kawo ka nan wajen, abu na farko da za ka yi zama na bayanin kowanne dalla-dalla inda za ku iya yi. Za ka yi amfani da wayanka ko kuma ka yi amfani da kwamfuta, amma da kwamfuta sai ya fi sauri kuma sai ya fi sauki. Da farko za ka update na CV ɗinka, shine wannan kenan na farko din nan, mun gane ba. Za ka iya uploading document, za ka iya uploading PDF, za ka iya uploading hoto, kowanne zai iya ɗaukawa, mun gane ba. So idan kana da file a wayanka za ka zo ka yi uploading ɗinsa. Idan ka yi uploading, next abin da za ka yi sai ka sa email ɗinka. Ba zan rubuta ba, kawai zan koya mana yadda za mu yi ne, mun gane ba, saboda security kuma saboda kada YouTube su cire wannan bidiyon. A nan wajen kamar da muke kallo akwai email address, za ka sa email ɗinka. Sannan a nan wajen za ka sake sa email ɗinka, mun gane ko. A nan sai ka sa password ɗinka. Password kamar yadda na sha muku bayani a baya zai kai akalla daga 8 zuwa 18 ko kuma daga 8 zuwa 10 haka, mun gane ba. Ba kar ka sa space tsakanin su. Idan ka sa password sai ka sake sa password ɗin a nan wajen, mun gane ko. A nan da aka sa first name za ka sa sunanka, sai kuma last name za ka sa sunanka shi ma, second name ɗinka. Idan sunanka guda biyu ne sai ka sa sunanka a first name, sai ka sa sunan mahaifinka a last name. Idan guda uku ne sai ka sa first name a sunanka, last name sai ka sa sunan babanka da kuma sunan kakanka, mun gane ba. A nan da aka sa country ko kuma region ɗin nan wajen za mu zo mu zaɓa. Idan muka zaɓa sai mu selecting Nigeria, mun gane ba. Gashi nan za mu zaɓi Nigeria. Idan muka zaɓi Nigeria, next abin da za mu shi ne za mu sa phone number. Nan wajen za mu sa phone number, kun gane ba. Idan ka sa phone number ka nan, ana sai ka sa country of residence, shi ma za ka sa Nigeria a nan wajen. Sai nan wajen shine best salary expectation, wato salary da kake expecting kenan. Kusan normally idan ana cika aiki ko ana apply na interview sukan tambaye mutum salary expectation ɗinka, ma'ana kamar nawa kake gani za a biya ka a wata. Wannan shine expectation. So za ku iya sa kowanne inda kuke so, ko 200,000 ko 300,000 za ku iya sawa a nan, mun gane. Sai kuma best salary expectation currency, mutum zai selecting NGN, mun gane ba, ma'ana naira kenan. Akwai sunan coins, akwai sunan currency daban-daban na wannan, sai mu zaɓi NGN, shine naira, mun gane ba. NGN za mu zaɓi naira kenan. Da muka scrolling ƙasa, tambaya ta gaba shine tambayar da suka yi na wannan. Idan muka zo nan ƙasa inda aka sa how did you hear about this job, za ka taɓa nan wajen. Idan ka taɓa sai ka zaɓi social media, mun gane ba, ma'ana ya ka samu labarin wannan aikin kenan, sai ka zaɓi social media. Next abin da aka tambaya shine source of application, shi ma za mu zaɓa. Idan muka zaɓa sai mu zaɓi ko Facebook ko Instagram ko order,
sai mu sa order. Mun gane ba? Idan muka sa order, next abin da zamu yi shine zamu zo inda aka ce were you referred to the position? If so, what is the referral's email? Idan wani ne ya referring ɗinka, mun gane ba? Idan wani ne ya referring ɗinka, za ka sa email ɗinsa a nan. So za ku iya sa wani email daban a nan wajen. Mun gane? A nan kuma aka ce are you legally authorized to work in the country in which you are applying? Shin kana da daman da za ka yi aiki a wannan ƙasan da kai applying? Nigeria kenan, sai ka sa yes. Mun gane? Idan muka sa yes, next tambaya shine have you ever been employed by BIC? Shin ka taba samun aiki da BIC? Sai ka sa no. Ka sa no a nan wajen. Idan ka sa no, tambaya ta gaba shine inda aka sa birth gender. Gender mutum zai sa a nan. Idan namiji ne sai ka sa male, idan mace sai ka sa female. Mun gane ba? Sai mu zaɓi male. In mace ce sai ka sa female. Mun gane ba? Next shine disability. Disability shine wani ciwo da mutum yake da shi ko wani lalura da mutum yake da shi. Idan kana da lalura sai ka sa yes, I have a disability. Idan baka da shi sai ka sa no. Mun gane ba? Gashi nan. Sai ka sa no idan baka da shi. I don't have a disability sai ka zaɓa. Mun gane ba? Idan ka zaɓa, next abin da za a tambaye ka shine are you willing to work out of Gwagwalada or Nyanya in the FCC state? Shin za ka iya yin aiki a wato wajen Gwagwalada ko kuma a wajen Nyanya a Abuja? Shin za ka iya aiki a irin wannan wajen? So za ka iya sa yes. Are you willing to work out of Lokoja in Kogi state? Shin za ka iya aiki a wato ba a Lokoja ba, a wani gari daban? Shi ma za ka iya sa yes. Are you willing to work out of Mina in Niger state? Shin za ka iya aiki a wajen Mina? Za ka sa yes. Mun gane ba? Sannan kuma a nan aka ce do you have FMCG sales or business development experience? Shi ma za ka sa yes. Idan kana da experience akan sales kenan, abin da shafi kasuwanci, siye da siyarwa da yadda ake talla da promotions da sauransu. Mun gane ba? A nan a ƙarshe shine tambayan da suka yi na what is your fixed salary expectation in Naira? Banda sales bonus, kun san ana bada sales bonus. So sai ka yi typing ko 200,000 ko 300,000 duk za ka iya rubutawa a nan. Idan ka yi selecting komai da komai ka gama daidai, next abin da za ka yi shine ka taɓa nan wajen read and accept the data privacy statement. Idan ka zaɓa sai ka yi accepting. Mun gane ba? Idan ka yi accepting sai ka zo ka taɓa nan wajen apply, shikenan. Mun gane ba? Shikenan, ba wani wahala. Kana cikawa bayan mintuna 2-3 za tura maka email akan cikawa da kai, sannan team din su za su duba su gani, wataƙila in akwai mai rabo insha Allah mutum zai iya samun aiki da wannan kamfani. So Allah taimake mu da Allah ba mu sa'a. Za ku iya share na wannan bidiyon saboda mutane su gani su masu amfana. Class namu da muke yi na SMC da sport trading har yanzu muna registration. Idan ba ku yi joining ba za ku iya magana ta WhatsApp sai a muku bayanin yadda tsarin yake. Akwai class da muke yi na physical class wanda muke a nan garin Kano. Wanda suke so su yi participating za su iya magana a WhatsApp a wannan line, za mu tsarin bayani yadda tsarin yake insha Allah. Next week za mu fara registration, sannan September za mu fara class idan Allah ya kai mu a nan garin Kano. Allah taimake mu, Allah ba mu sa'a. Thank you. Peace.